Inna lillahi sakin zazzau Allah kama ya aljanna kulli nafsin za'iqatul maut man tuba Allah jika shewi Idris ba da mu ba mutan zazzau ba za mu manta alfar matai ba yau muna ta'ziya zuci na karkarwa a yau mutan zazzau mai rashin babban bango shi kulli nafsin za'iqatul maut man tuba Allah jika shewi Idris ba da mu ba mutan zazzau ba za mu manta alfar matai ba yau muna ta'ziya zuci na karkarwa da fari Allah ubangijin da shi ya kago shehu kai ka kago shehu kai ka dauke shehu a cikin duniya Allah ka so ya zama sarki a tsakiyar birnin Zaria Allah roƙo muke Allah ka bashi rahamar ka ya sha wuya amin dan darajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah dan darajar sa Ahmadunka dan daraja ta Fadima Allah dan daraja na Zainabun sa kulli nafsin za'iqatul maut man tuba Allah jika shewi Idris ba da mu ba mutan zazzau ba za mu manta alfar matai bar matai yau muna ta'ziya zuci na karkarwa Allah inna lillahi inna lillahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi inna lillahi inna lillahi rashi na uban kasa wallahi inna lillahi inna lillahi inna lillahi hakuri da rukun jama'ar sa tari inna lillahi ka ji kan sarkin zazzau amin Allah Allah ka ji kan sarkin zazzau amin Allah rahama Allah kai wa shehu na zazzau amin Allah rahama kai wa sarkin zazzau amin Allah shehu dan yadare so maza a jihar zazzau amin Allah wanda ke burin kare al'ummar zazzau amin Allah ya so ya ga an kuka a kasar zazzau amin Allah kare kai ramar kaga sarki amin Allah kai masa kyakkyawan masauki amin Allah kai masa kyakkyawan masauki amin Allah ka ji ga sarki inna lillahi ina zauna a gida sai naga an kira inna lillahi yana daga wayar nan take da marmaza inna lillahi sai aka ce sarkin waƙar mai Zaria inna lillahi na kira ne yanzu na yi maka ta'aziya inna lillahi na ji waya an ce an yi maka mutuwa inna lillahi sai na ce shin waiwa yake magana inna lillahi sai ya ce mini Ahmad ne ke ta'aziya inna lillahi daga Bauchi a yanzu ba nake ma kira inna lillahi na ji labarin maka mutuwa inna lillahi na ji an ce sarki ya amsa kira inna lillahi take zuciya ta samu da karaya inna lillahi inna lillahi mai haƙuri sarkin zazzau mai ƙaunar mutan zazzau Allah ji kan shehu Idris Allah mai rahama sakin da ya batari ya
ya ce mu zauna a lafiya. An haife shi ranar 20, ya rasu ranar 20, jana'iza ran 20, 2020. 20 ga watan Fabrairun 1936 kunjiya aka haifi mai martaba. Ya rasu ne kuma ranar 2020 Satumba na jafar gaba mun yi rashin babban uba. Gurin jana'iza da shehu mutane ba su da adadi a rana da ya rasu. Gaskiya ne labari duk ya isu take biyar da an kai mutuwa tsakani an ka jana'izar kamar hawan arfa. Jana'izar sakin zazzau a nan gurin aljanu sun zo. Gaskiya ne mala'iku sun zo, yawa dabbobi sun zo, talakawa sun zo. Sarkin ya haɗa nasa bayan maka yi duba da ɗaguran Amina. Uwa mai ana barna Amina, mai sunan Amina, mai sunan mahaifiyar annabi Amina. Mama mahaifiya ga Shehu Usman Fodiyo ma Amina. Amina na da tarihi idan mun duba addini na. Allah inna lillahi Allah wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa ba ta duba ra'ayi ba, da mutuwa ta duba ra'ayi ba za ta dauki sarki ba. A ra'ayina da sai ta dauke na ta kyale misayina. Inna lillahi Allah wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa ba ta duba ra'ayi ba, ba ta